Wannan shi ne bidiyo da zan yi bayani a kan irin website legit waɗanda suka ba da dama ga kowa da kowa. Akwai su da yawa, amma waɗanda za ka iya yi ne daga Najeriya. Akwai su da yawa waɗanda sun ba da dama ga kowa da kowa don ya hau kan website ɗinsu. Su sana'arsu shi ne tallata kamfaninnika a faɗin duniya. So duk wani kamfani da yake son mutane su hau kan wannan ɗinsa website ɗinsa su duba abin da yake yi, sai su zo gurin waɗannan kamfaninnika sai su biya su don su samar musu da leads wanda suke komawa client. Misali kamar customer, amma daga leads ne za ka koma kuma customer. Daga wani mutumi da za a ɗauko hankalinsa ya shiga walau yana da ra'ayin siyan wani abu ko ba shi da shi, daga haka kuma har ya zama. So suna biyan irin waɗannan kamfaninnika don su tallata musu wa'innan website na kamfaninnikansu. Su ne su kuma suke ɗiban ma'aikata, kamar a ɗau ma'aikaci ne, so amma irin kamar a ce wani abu na contract ko wani abu na temporarily haka, wanda za ka zo ka yi aikin a biya ka. Amma kafin in shiga cikin abin gadan-gadan, ina son ɗan yi muku ƙarin haske a kan wani abu. Irin waɗannan kamfaninnikan ba sa biyan kuɗi yadda wai za ka ce a'a na aje sana'ata, na aje aikin da nake, na dogara da waɗannan su ne za su yi min komai. A'a, wannan wani ɓari ne da zai riƙa kawo maka ɗan kuɗin kashewa, wanda in kana da juriya da dagewa da dauriya za ka tara kuɗaɗe. Akwai wa'inda za ka ga a sati ma sun yi aikin dala 100 kaza. So amma ya danganta da yanayin ma wayewarka akan abin, da yanayin tsayawarka tsayin daka akan abin, da yadda ka damu da abin. So yanzu zan fara mana kamar haka. Akwai su da yawa irin waɗannan kamfaninnika, kuma ni kaina ina shiga cikin wasu. So amma ina so in koya maka yadda kai ma in kana so, ba dole sai kamfanin da nake shiga ba, in kana so za ka iya shiga kowane kamfani, za ka yi searching a duniya ka samo su sannan ka shiga. Zan koya maka yadda za ka yi amfani da ChatGPT. Ka yi amfani da ChatGPT gurin samo irin waɗannan bayanai cikin sauƙi. Misali wannan browser ta ce na shiga kamar haka, ta rubuta ga wani AI nan, Artificial Intelligence mai suna chat.openai.com. Yawwa! So ga shi nan kamar haka. In aka duba za a ga yanayin tsarinsa nan, ga ɗan bayanai nan, kai da ka shigo ba dole ka ga nan, za ka ga nan abubuwan da suke nan, amma ba dole ka ga wasu abubuwan ba. Misali zan zo nan gurin rubutu. Da ka shigo kawai in baka taɓa shiga ba za ka yi login, za ka yi sign up ka yi login. Kuma sannan akwai wasu da suna yawan tambaya ta private, yin sign up ko login ya gagare su. So irin wayannan ina ba su shawara akan kasancewa website ma har yau baka ƙware yadda za ka shiga kowane website kai login ko kai sign up ba, ma'ana kai register da su ko kuma kai login ka ga account ɗinka. Matukar baka ƙware a nan ba, to neman aiki ma ba naka bane. Abin da ya kamata ka fara tsayawa ka fahimta, ka gane yadda za ka riƙa shiga kowane website kana fita. So shi ne zai baka dama ka yi duk wasu abubuwa da ya kamata. Ka fara komawa ka yi courses ga su nan free waɗanda za ka koyi abubuwa kafin ka ce ka nemi aiki. Da sau da yawa mutanen abin da yake don kufar da su sauri. Sai ba su iya abu yadda ya kamata ba, sai su tafi su ce za su nemi aiki. In suka nemi aiki kuma a nan ne sai a zo ana wannan duk abin da suka nema suka yi applying, sai ya zama ba su haye ba. Ba su samu wani yabo ba, ko kuma ba a yadda ma an ɗauke su ba saboda rashin ƙwarewarsu. So ya kamata a tsaya a fara koya kafin a ce za a fara aiki. Kamar wannan dai na kowa da kowa ne. In dai ka san yadda za ka yi login kai sign up, to za ka iya yi. Kamar misali yanzu na hau kan wannan, shi wannan ChatGPT
wani abu ne da aka ƙirƙire shi a faɗin duniya, wanda idan ka tambaye shi, ina ga ranar mutuwar mutane ne kawai wannan abin ba zai gaya maka ba. Duk abin da ka tambaye shi in dai a duniya, kai ko akan wani mutum ne, in dai public figure ne, ka ce wane maƙocinka, to zai baka labari akan wannan mutumin, zai baka labari a kansa in dai public figure ne. So gashi kamar haka, kuma sannan kafin ma mu je, kamar masu assignment makaranta, masu rubuce-rubuce na littafi, masu ƙirƙire-ƙirƙire, wannan guri ne da ya kamace ku. So amma nan zan yi amfani da shi ne wajen nuna muku yadda yake aiki, yadda nake son ya bani abin da nake so. Na ce give me 20 legit sites to watch advertise ADS and bet money that works in Nigeria. So nan kun ga na nemi da ya bani legit sites, website na gaske, masu wanda suke na gaske, ba na hauma-hauma ba, kuma waɗanda suke aiki a Nigeria. Saboda na gaya muku akwai waɗanda ba sa aiki a Nigeria. So waɗanda ba sa aiki a Nigeria ɗin ma, ni ina iya shiga su ta hanyar VPN. Wanda suka san VPN sun sani, da zan yi aiki ne da kowace ƙasa nake buƙata. Kowace ƙasa ina son in yi musu aiki a matsayin 'yan America, zan yi musu, kuma za su bincika, za su ga daga America nake, amma ba daga America nake ba. So akwai irin wayannan da yawa wanda za su ce ba su yarda da ɗan Nigeria ya yi aikin ba. So kuma in ka yi amfani da VPN, waɗanda suka sani sun san VPN, to in ka yi amfani da shi za ka iya yi. So amma yanzu mu je ga wanda suke aiki a Nigeria ɗin kamar haka. Na danna enter, ina sauraron bayanansa. Masha Allah, in kun lura gashi nan yana ta rubuto min irin guraren da ya kamata na je na yi aiki na watching na ADS, kuma a biya ni. Ga su nan. Gashi nan ga bayanin da suka yi, please note that while this website waye gashi nan considered legitimate waye duk gashi nan, it's important to manage your expectation. Duk dai gashi nan, based on your level of activity and the availability of ADS. So idan muka duba ga abin da zai baka sha'awa, kun ga gashi nan sun bani website ɗai gashi nan 1, 2, 3, 4 har zuwa 20 da na nema. So wannan ma wani dama ne na so a ce aiki da ChatGPT, shi ma na bashi lokacinsa daban. So amma abin da ya haɗo da wannan samun waɗannan website, so shi ya sa na ga ya kamata a ce na abu. Bari in yi copy, zan yi copy ɗinsa saboda wanda yake son shiga kai tsaye ya shiga, wanda kuma yake son shi ma ya hau ya bincika. Abin akwai sha'awa a ciki, an ci gaba sosai. So gashi nan kamar haka, zan yi copy don in tura muku. So wannan shine hanya mafi sauƙi da za ku yi wa ChatGPT tambaya akan abin da ya shafi
hanyoyin samun kuɗi na watching ADS kuma ka yi watching ka samu abin da kake so kamar yadda kuka ga na yi yanzu haka. Ga website ɗinsu nan, kawai in ka tashi dannawa za ka yi ya kai ka yi rijista, ka kiyaye ka bi a hankali. Idan ka ga akwai abin da ya wuce maka duhu ka bi a hankali. Mafi yawa payment ɗin duk watching za ka ga farashinsu, kamar su ce in ka shiga ka yi wannan tax ɗin za ka samu cent kaza kamar a ce 1/10 ko 1/100 na dala. A haka ne za ka yi ta tarawa. Akwai wanda ma da ka shiga za su baka bonus na kaza, kuma in ka gayyaci wasu ma su baka. So haka abin yake tafiya. Ga shi nan kamar haka, sai mun ƙara haduwa a wasu insha Allah. Akwai burin da nake da shi na rika shiga website ɗin ina buɗa muku, ina nuna muku yadda za ku yi rijistar da komai, amma ya kamata a ce mutum ya iya rijista da kanshi. Sign up dai da wannan normal kamar yadda ka saba yin sign up ne a kowane website, za mu zo gurin amma ba yanzu ba saboda akwai abubuwa da yawa a gabana. Na gode, ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyo, kuma ina fatan za ku rika amfani da abin da nake kawo muku. Ni dai na sa kaina in kawo innan abubuwa ba don kuna biya na ko wani abu makamancin wannan ba. A'a, ina mu'amala da mutane da yawa, mafi yawan karance-karance na da karatuna gaskiya za ku ga ina yin shi ne da manhajoji da makarantu na ƙetare. So ina ganin yadda ake samun ci gaba da waye, kuma za ka lura, in ka lura da kudu tuni sun wuce mu a waɗannan abubuwan. Wannan wani abu ne wanda wato ɗan kudu ma a yanzu in dai ba wani sabon abu ne ya shigo ba tuni ya riga ya san da shi irin wannan. So mu kuma yawan ma rashin ma yadda da abin shi yake cutar da mu. Wani abin ba mu yarda da shi ba, abin da ya kamata mu yarda da shi ko yaya in zai dan ba mu wahala sai mu ki. Mun fi so kawai abin da ba za mu sha wahala ba. To kun ga dai wannan website ne waɗanda suke bayar da kuɗi. In ka shiga kawai ka danna kai kallo. So kar ka zaci da wai sauƙi za ka yi, kar ka zaci da sauƙi za ka yi. Akwai abubuwa da yawa. Wani ma za su ce ka ɗora musu bayanan kaza da kaza naka saboda su tabbatar da wa suke yi. Wani ma kana yin ma rijista ma rufewa za su yi, ba za su baka kai wannan ba sai ka tura musu da saƙo cewa ni ne wane na yi rijista kaza, ban ga wannan. Yawanci ma email ne, ni ne mai email kaza, na yi rijista kaza, ina sa a bani dama in fara aikace-aikace da ku da sauransu. So irin waɗannan abubuwan dole sai ka nutsu, ka sanya za ka yi mu'amala da duk wani abu da ya shafi waɗannan abubuwa. Waɗannan dai abubuwa ne janun na gaske, illa iyaka in kana da rainuwa za ka iya raina abin da za su biya ka, ko kuma a'a in baka da juriya kai so kake a kwance za ka samu. Sannan ina daɗa tuna mana cewa in dai sign up ko log in zai gagare ka, so ya kamata waɗannan courses da na bayar na kyauta to ku shiga ku rika karatu da shi. Ba laifi bane kana karatu kana nema, kana karatu kana nema. So wannan kenan. Ina fatan kun amfana. Sai mun sake haduwa a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum.